wallahi ko yanzu Aminu Ibrahim ya debi na gashi ah gonga hina ga kal dai in ma bai kai ga na da huwa ba ko yanzu ya debi na gashi sai ka ga idano gurjera ya turza shi kuma ya turzu wallahi ya karanci ko isaka isaka gondin ga wani Aminu ya karanci ko isaka isaka da kyau ya san kokowa shi to kulu irko ma Aminu ka hadda a akoma se haga ni ko haga ni ko haga kora yake Aminu ke kora wallahi Kadri Abdi ya nemi kafa bai samu ba amma yanzu Aminu ya wani juyi ya hurga do Kadri Kadri ya nehbuhu la ilaha illallah iyaga kyar hauko ne wallahi wannan yaro dan bala'i ne ah daman Aminu Ibrahim ya maino kai saki saki jini to la j'ai peur pour lui ah saka saka wallahi go hambura seneo Saka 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 saka